coronavirus ba lafiyar ɗan adam kaɗai ta shafa ba. Tattalin arzikin duniya ya shiga wani hali. Sannan ba fargaba da tashin hankali kaɗai ta sa mutane a ciki ba. Wannan annobar ta shafi har da walwalar mutane. Annoba ta jefa duniya cikin rudani. Kuma sannan a hankali tana ta sauya irin abubuwan da ya kamata a ce mun baiwa muhimmanci a rayuwarmu. Don haka ya kamata mu ɗauki matakan kare kanmu daga kamuwa da kuma hana yaɗa wannan cuta ta coronavirus. Yaya za mu hana yaɗuwar wannan cuta ta coronavirus? Kuma mu wanke hannunmu akai-akai sosai da ruwa da sabulu ko kuma da sinadarin nan na tsaftace hannu wato hand sanitizer. Wannan na kashe ƙwayoyin cutar da ke kan hannuwanmu. Mu guji taɓa idanuwanmu da hancinanmu da bakunanmu. Muna taɓa wurare da yawa da hannuwanmu kuma suna kwasar ƙwayoyin cuta. Daga nan, ƙwayoyin cutar na iya shiga cikin jikinmu idan mun taɓa shi da hannuwanmu. Ta yaya za mu hana yaɗuwar wannan cutar coronavirus? Idan za mu yi tari ko atishawa, mu yi amfani da toilet paper mu toshe bakinmu da ita gurin yin taron, kuma ba ita za mu yi amfani da gwiwa hannunmu haka, mu yi taron mu ko atishawar mu. Mu jefa toilet paper a kwandon shara da zarar mun gama amfani da ita. Wannan shi zai hana ƙwayoyin cutar da ke jiki isa da sauran mutane. Haka kuma mu dinga barin tazarar akalla mita 2 tsakanin juna. Kwatankwacin tsawon hannun mutum sau 2 kenan. Mu zauna a gida, kada mu fita, sai dai har fitan ya zame mana tilas. Mu guji mu'amala da mutanen da ke dauke da tari ko atishawa. Idan muka fita, a cewar hukumar NCDC, yana da muhimmanci mu guji musabaha. A madadin haka, ana iya risinawa ko a daga hannu kawai. Mu gudu tare, mu tsira tare. Mu gudu tare, mu tsira tare.